aka yi shigo wanda su uku suka buwayi garin sakamakon karatun da suka je suka yi a birni. Wannan shine dawowarsu cikin ƙauyen na farko. Dole akwai tafiya. Wani irin kan adam ne kai? Malam kaga. Nan daidai gurin litin kifi. Saboda babar ɗinka ne. Ai ina so ne ka kankaro martaba ta kwar gidan ba. So nake martaba ka ta zube. Kai gafara na Allah sai da ta zube. Kai. Mu je bakin. Malam. Kaga jirgin rawa ban Masauda saurara da Allah. Haba da Allah. Wallahi yanzu sai amma danyen kai. Na gaya maka. Mu je bakin mango. Kai rabu da shi da Allah. Ku bani kuɗi na. Malam da Allah karasar da ni. Mun fi ka wulakanci. A'a kaga. Dan ba sai mu maka wulakanci ba, na fi ka wulakanci, na fi ka rai mutunci. Kowa ya san mutumin banza ne kai da ka gani ma. Ka kyale ni. Ka samu ya kariya nan fa. Ina jin ka. Ina na ba zan je ba. Allah sai dai abin kuɗi na. Na ga kai kadai ne kake da dan hankali kaɗan. Kai. Duk wannan bugun karma ne. Kaga nawa ne kuɗin wannan kabu? Naira 100 ne. Kaban naka. Na san duk tunaninka gani kake yi, gani ike yi kamar ba mu da kuɗi. Ba ka da sisi. Ganawa ga dan uwana ungo. Ganawa ga dan uwana. Ka kai ni daidai wajen injin nika na ce ma. Wallahi ba zan kai ka ba. Yawon Haka jirgin rawa ban Masauda da Allah zo. Haka jirgin rawa ban Masauda. Kai ba fa zai mana galala a nan ba. An maka galala. Yawon duniya kare aikin banza ma wani abu ne? Jirgin rawa ban Masauda. Sai mu. To shikenan. Kaga zan leko. Sai dai kowa kyalle shi nan wallahi. Abin da ya sa muka baka dan karka je ka kai mu gaban uwar Zainab ka ce mun ci An kudin kai ka gaban uwar Zainab da kai zuciya da ka biya da ka da baka dama dan kauye haka yake. Duk dan kauye haka yake. Da ya zo binni sai ya ga kamar daidai yake da kowa. Wai menene yasa ni wannan rayuwar tana bani mamaki. Mutane madadin idan masifa ta taso ai addu'a Allah ya kwantar da ita. Sai a yi ta ruru ta wuta. Sai a kunna mata wuta malam. Ana gutsiri tsoma, ana can ana tsegumi, ana yama didi. Kuma ni tsiyata malam, wai abu yau idan misali kana sayan abu naira 5, aka ce an ƙara shi ya kai naira 7 sai ka ji mutane suna naira 10 wannan ai kiran bala'i. Abu da kake neman sauki ka rika ƙari? Ai wannan rayuwar. Hello everybody. Yes dad. Yes mom. Allah wallahi. Lafiya? Maimakon kai da ka dawo an kwana da kwanaki ba haɗu ba da ka dawo a yi murna a yi farin ciki kawai sai ka shigo gida ba sallama. Kai. Ba wayewa wallahi ku har inda abun ne fa yanda na shigo dinnan a guje zan do rumu baba mu tafki sannan ke ma ki tuwa guje ke ma mu tafki. Baban da haka zaka tafke da shi. Wanda hannu ko ka hannu ka kai gidanku. Me haka baka da hankali ba babanka bane? Al'adar mu bata koya maka ba, tarbiyyar ka, addinin ka bai koya maka ba. Sallama shi ya kamace ka duk inda ka je, bambancin musulmi da wani jinsi kenan. Assalamu alaikum. Sai an sa maka. Ba wayewa bane. Wannan rayuwar da ka dauko ita ce ba wayewa ba. Babbar wayewanka duk inda ka je ka nuna kai musulmi ne. Kai kuma dan musulmi ne gaba da baya. Yanda aka waye yanzu kawai da an haɗu wannan ya haɗu wannan kawai. Kai. Mun tura ka birni saboda ka je kai ilimi. Rayuwa ba ta da tabbas. Wata rana ku ne manya a garin nan. Gaskiya. Ka je kai ilimi ya zama na kabo kana karantar da ƴa mace da namiji a garin nan abin alfahari ne. Da an tana ce Allah ya ji kan mahaifinka Allah ya mara rahama. Bari in gaya ma baba wallahi yanda abin da aka tura ni in je in koyo na koyo shi. Akalla yanzu a kai na ina akwai kyakkyawan credit wajen zafafa 10. Allah wallahi baba ina tabbatar maka da a ce kuna hawa WhatsApp ko kuna irin kuna kan network ina to ina me watsewa network baba da Allah ka siyo mana gane network baba da Allah ka gane mana abincin kai ina da wallahi malam da na san haka zai zama ya sun da bai je makarantar nan ba kwanan nan zan dinga ware muku abubuwan kudi don ka jin waƙoƙi irin zafafa 10 Allah sorry jibo daɗin zafafa 10 Allah zuwa birnin nan da alama zai kama da matsala jibo kai baba yawa ne wannan jiban fa ina Gibson me Gibson haba ka kira Gibson ka ce wani bishiya inda abun ni ne kawai kai sai a ce maka Babson ke kuma ta ce miki Momson kamar wani abu ya fado kai.
kace Mungode ya faɗo daga bishiya jiko ta katuwar mota ce wadda gwamna yake hawa in zai je sunan dan musulmi ba za ka za mu je mu kira wani sunan da ba mu san me amfaninsa ba. Malam, baba Allah ya shirya yaran nan ba wai ba ya zame masa ba kawai Allah ya shirya. Amin. Allah ya dube gaba mai dubu bayan mu. Wannan wata irin rayuwa ce. Amin. ba kudan adana mun wannan zan je mu zauna akwai abubuwan da muke so mu dan za a yi magana waɗannan abubuwan da zuwa su dan adana mun wannan Kar ka yi nisa. akwai abubuwa ce Ka dai dawo da wuri. Ka dai dawo da wuri. Bana insha Allah gona za mu ware ma a garin nan. Mun ga zuwa birnin nan ba abu da kai bane. Yabba. Rabe kenan Rabe. Sanni da zuwa Rabe. Haba. Kamar na san zaka zo da Da Allah gogoki, dan girman Allah gogoki daina ce min rabe din nan. In kina cewa rabe din nan fa abokanai na even my friend suka ji wannan maganar. Kin san dariya fa za su ke mun dariya da Allah. Sunana Raps. My name is Raps. If you go back to Birni. Sunana kenan. To da ka tara ba ka gama. Ya ko gogo. Ya sha mai da yaji. Oh God. Oh shit. Da Allah dauke da Allah. Rabe, Har dan girman Allah gogo ki matsa da shi. da fa kafin ka bar garin nan, A daki. mayan dan wake ne kai. Yaya kuma abin ya zama haka? No. Kina magana akan da kike magana not now. Now this food is my enemy food. Bana son wannan abokin gabata ne yanzu. Wannan makina ne a Bari cikin dai in abinci. zauna. Lokacin da na je binni Gashi ya sha mai da yaji Rabe. sai na ye? Ya sha mansa da yajinsa gashi Rabe. Da ku kafin dai ka tafi binni kai mayan dan wake ne. Da kenan kike magana. Kina magana kan da. Eh, Lokacin ba ni da suna Raps. Sannan ba ni da wannan hular, ba ni da wannan rigar. Ba ni da wannan kayan alatin mai ƙara wa kwalliya ado wannan ba ni da shi. amma ko ni in na san haka za ka je binni, Eh. ka zame mun, wallahi da ban tura ka binni ba. Ba ki sani ba. Saboda ni zuwa binnin ka ni bai kara mun komai ba sai bacin rai. Gwagwace. Kuma zuwa binnin da kai shine zai saka irin wannan? To wannan abincin da kake ji da gani. Shi na ci shi ka ci tun kana ya kake ci. Mahaifinka ma shi ya ci. A saurara da Allah ki ji gwaggo. To, Ai kuwa gwaggo ko iya sabon wankan nan. Wannan sabon wankan da muka zo da shi don mu canza wa garin nan wato salo. to, Mu canza wa garin nan kala. haka ne. Kin san cewar na dawo kuma mun dawo da ci gaba a cikin garin nan. Kwarai da gaske. Irin nau'in abincin da nake ci, irin su shawarma, irin su hibza, irin su boga, irin su wato boga ciki, irin su boga Kano. Duk wannan abinci ne wanda sai kana zuwa birni zaka ci. Ni kwara ba gaskiya ban ji daɗin zuwan ka binni ba. Ni in na san haka zaka je ka zama a binni, wallahi da ban kai ka ba. Saboda nan gaba ma sallah ba za ka yi ta ba. Za ka fi ƙarfin mu ma. Magun, magun. Rabe, zan kibe ka da mari yanzu. Gwagwace na. Ai biki sani ba. Ka ci dan waken nan ka ji yanda yake. Allah ya kiyaye, Allah ina neman tsari da ka tsare da cin wannan dan Dan wake wake. abincin kaza. Wannan kaza ce za ta ci wannan dan waken. Sai dai kaza ko ki juye wa ragunan can yan tumakin can abakin can wannan dan. To mu kaji ne kenan iyayenka da muke cin dan waken nan mu kaji ne? Idan na ci wannan Ka san wanda kake gaya maganan nan? gwagwace. Na ci wannan dan waken likitocin duniya rankata kaf sai sun haɗa kaina. Ba za a gane me yake damuna ba. Kamen ki me kamen gum, me gum, kidi kame kine gum, me gum. Hai duniya. In dai kana duniya ba ka daina ganin abubuwa ba baba. An samu canjin waiza baba. Zafi nake ji. Na yi wanka ya kai sau 3 kuma ruwan ma duk sai in ga kamar na mai da kaina wani jos kawai na ga waiza ta canja ba ma na wankuwa. Saboda can na saba wanka da sabulu medicated soap nan kuma na ga sai sabulin salo. Ai da mutum da shi aka wanke ka lokacin da kana jinjiri. Ana haifaka da shi aka yi maka wanka. Kai. Akwai abinci ne dan ina dan son in ci abinci yunwa nake ji saboda yanayi. Ka shiga ɗaki,
akwai abinci da na rage a kwano ka ɗauka ka ci. Menene abinci? A kwano akwai tuwo a kwano. What? Me haka? Ka san ina jin sunan amma kamanninsa ya ɓatan mu me to? To tuwo shi ne ka ci ka rayu. Tuwo shi ka ci ka rayu tun kana ƙaramin ka. Shi kake ci. Gaskiya baba in aka kyale ni a haka za a sa ni a cikin wani yanayi na rayuwa saboda can na saba cin shawarma, na saba cin fefe, na saba cin jollof rice, na saba da shan ruwa na roba, na saba da sanyi haka, na saba da ci kwakwa da madara wato shi ake kira fruit salad. Kuma yanzu baba in zo nan ina dan shan ruwan randa ina abun nan nonit ina kwanciya akan kaba fata ta sai ta chokof. Gaskiya baba dole fa yanzu baba sai dai a samu a yanka mun kaza ko zabo ai mun suya ku dan samu ku rika dan bani yau da gobe har ku dan zame min irin dadin da nake ci in ma za ku sa ni a haka amma gaskiya sai kun yi biki na baba. Sai an yi aiki a kaina saboda sai ka ce mai jego sai an yi bikin ka kamar wanda kai sabuwar haihuwa ko? Baba! To ka kai. Baba! Ina jin ka. Ai mun suyan nama in ci. To ni ma ai ban ci naman ba. Watan duk abin da kake mun saboda ka ga mahaifiyarka Allah ya mata rasuwa. Ta bin da kai shine kake mun wannan abubuwa. Ko? Ci isa kake mun wannan rashin kirki ko? Kawai ne yanzu da ya za in zo in ci to ya za in ci to ai babu batatis a jikinsa. To amma dai shi ka girma haka ko? Shi ka ci kuma ka rayu. Ko? Shine za a ga yaro ana ba shi tuwo masara zalla ba a sa mata ganyayyaki shine za ka rika ganin yara cikinsu yana kumbura yadda ka san wannan wato kai yanzu nan ka shiga duniya ka je ka ji daɗin duniya shine yanzu ka dawo ƙauye kake gaggaya min wannan maganganun ko kake nuna cewa kai tuwo yanzu bai da daraja a idanka ka ma manta da shi kwata-kwata ko na ce ka manta da shi kwata-kwata ko cikin ba wannan kallon za ka yi ba zuwa za ka rufe da duka tunda yanzu wuyanka ya yi kauri kanka ya waye na ji ma kana gaggaya min suna wani abincin da ni ban san su ba ban taba sanin irinsu ba ban taba cin irinsu ba ko kana gaggaya min su wai kai ka ci su ko to ni ban da kaza da zan dafa maka ne ma kake da danne ni tace ne ma kake da danne ni ne ma kake au kaga mun yi kai ɗaya da kai kenan ko kana ganin nisan ka ne nace kana ganin nisan ka ne iya ina ga ma kana ji ko iya ko au ko kwa za ka yi da ni nace ko kwa za ka yi da ni ka haifi dan yau ba a haifaninsa ba Allah ka shirye shi Allah ya sa kanan mun da shi Allah kawo shi ya kawo masa tallafi da sai dan albarkatun nabi da sauran ƴaƴan musulmi Ya What's up, man? Sosai. Inde gai. Ya kode ma gai. Ina wanka. Bai je kwana ba. Ba labari. Gai ba. Ya aman fadisi. Kaga wannan Michael Jackson kenan. Wana kadi fidi. Awar sibin siwar sharbahan. Suna da yaushe kuka dawo? Raba sai ba da ya Na ce yaushe kuka dawo? A nan kuma wa kika ga nan yayi kama da rabe. Har kika zo wani gatsal kika ce wani rabe. Gafara nan Allah kauce ware. Allah ku ware ku samu hanya ku ware.
mu haɗa ido da ku gaba ɗayan ku. Ku saka ƙwayar idon ku a cikin ƙwayar ido na. Ni biyu ne ƙwayar idon ku 6. A nan waye ya muku kama da rabe. Ko mun muku kama da rabe. To kun manta da kuke zuwa cin bashi dan wake? Ke burin ga miki. Mun fa karfin dan wake yanzu. Mai dan waken ma mun wuce ta. A hakan za ku ce kun fi karfi? To in kun fi karfi ku biya bashin dan waken.